iyayen yara ina so su ƙara dagewa akan su nunan ma yaransu da su karan kansu akan su ƙoƙari su sa 'ya'yansu a sana'ar hannu. Ina koyar ma maza da mata ɗinki, amma a cikin koyar da ɗinki na gaskiya maza sun fi yawa daga fari kenan, amma a yanzu gaskiya na koya ma mata su ma ɗinki da yawa, inda akwai wa'inda za ka ga an ce an kawo ta don Allah kafin nan da ta aure an sa mata rana nan da wata 6 ko shekara ɗaya ana so ta iya sana'a da za ta ɗan dogara da kanta. To insha Allah muna san su in yarinya ta mai da hankali in Allah da kafin a kai wannan gacin auren in Allah da za mu koya mata sana'anta za ta dogara da kanta ko da mijinta yana da ƙaramin ƙarfi. Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a wannan shirin na dogaro da kai. Shirin da ke kawo muku labarin ƙanana da manya-manyan 'yan kasuwa, masu sana'ar hannu, ƙungiyoyi da masu ƙere-ƙere a Najeriya. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, kar ku manta ku danna subscribe da like. Sutura shine mutum, da zaran babu shi sai a danganta ɗan adam da hauka. A yau dai shirin ya leƙa wajen teloli ne, wato masu ɗinka kayan da mutum zai saka don ya zama mutum. Wannan telan na daban ne, domin kuwa har koya wa yaran al'umma yadda ake ɗinki yake yi. Shin wane ne wannan mutumin? Assalamu alaikum warahmatullah. Ni sunana Nass Ibrahim, wanda aka fi sani da Nass Fashion Design. Ina sana'an dinki wanda mutane suka fi sani da cewa tela ne. Ina dinki a Makarfi Road, kwanan Baba Yalo, Rigasa, Kaduna. To alhamdulillah na kafa wannan sana'ar nawa ne a shekara ta 2006. A lokacin na zo na samu mahaifiyana nake mata magana akan cewa to ni yanzu na iya ɗinki kuma ina so in buɗe shago. Na samu goyon baya a gurin mahaifiyana ta taimaka min ta sai min keke, lokacin keke na 5,500. Mahaifina ya taimaka min a gurin kama shago. Na kama shago na fara aiki, ina ganin albarka, ina ganin ci gaba. Na fara ɗaukan yara a lokacin, wanda na fara ɗauka don uwa na ɗauka, domin shi ma ina so na kafa shi kamar yadda iyayena suka nuna min da in ji ko sana'an nan saboda ci gaban mu da gidanmu. Na ɗauko ƙanina na fara koya mai ɗinki a hankali ina ci gaba da ɗaukan yaran al'umma, kuma ina ganin albarkan wannan sana'an namu na ɗinki. Farkon shi na koye shi ne a gurin wani aminin mahaifina, sunan shi da tela. A lokacin da Allah ya mai rasuwa sai na dawo saboda mahaifiyana ta ba da ƙarfin cewa kan lallai sai na koya wannan sana'a. Mahaifiyana ta ɗauko ni ta dawo da ni hannun wani abokin yayana, sunan shi Sunusi, shi ma tela ne. A nan gun na fara koyan ɗinkin maza, ɗinkin mata. Alhamdulillah wannan sana'a idan ka mai da hankali zai iya ɗaukan ka shekara 2, shekara 3, amma ni gaskiya a lokacin saboda ina da ƙaramin jiki ya ɗauke ni lokaci da dama. Wuce dama kuwa ya ɗauke ni gaskiya sama kusan shekara 8 ma ina koyan ɗinki a gurin Sunusi. A lokacin nan saboda ana gani na ban da ƙiba, dan ƙafa na ma bai cika yawan kaiwa kan keken, shi yasa a lokacin nan ko zan hau keke da gidana yana min faɗa, yana cewa in bari tukunna in lokaci yayi za a ce in hau keken. Ina ƙoƙarin sa musu botur, ɗan aike so zare,
can gurin akan dai saboda iyaye ba su su ga na zauna a gida. Daga na je makaranta ina dawowa ba na iya ƙara minti kaɗan mama ta ce Nasir tashi ka wuce shago, zan tashi in wuce shago. Lokacin nan da na fara kai ni koyon ɗinki a lokacin nan ina primary 2. Alhamdulillah gaskiya zan iya tuno wasu, ba zan iya tuna wasu ba saboda gaskiya a lokacin da na kafa shagona na ɗauko ɗan uwana ina koya mai ɗinki. Yanda na yi bayani a baya muna ganin albarkan wannan sana'ar namu, to muna da abokanai, iyayenmu suna da aminai wanda suke kawo mana yaransu. Kuma in suka kawo mana saboda yanayin rayuwa ba za mu iya cewa ba za mu ɗauke su ba. Kamar yanda aka taimaka mana muma muna so mu ga mun taimaka ma al'umma haka. Gaskiya na zama kamar kamfani, sai na zama kamar kamfani saboda aƙalla za a iya samun yara ƙasa da guda 10 a masana'anta na. Kuma a kowanne yaran nan guda 10 nan babu wanda ba na ƙoƙarin in ga na koya mishi aiki. A haka wasu suna zuwa suna iyawa. Kun san mu al'umman mu na Hausawa ba sai mun kai ga cewa sai mun kai gacin da za a yaye yaro ba. Yaro daga ya ga mun ga ya samu abin da ya samu, in dai ya mai da hankali, in har ya mai da hankali to insha Allah ina ƙoƙarin in ga na koya mishi aiki. Domin me? Domin ya samu abin da zai riƙe kanshi, domin ya taimaka ma kanshi, ya taimaka ma iyayen shi da na ƙasa da shi. Saboda yanzu haka waɗanda suke cin abinci, waɗanda suke aikin ɗinkin, akwai sojoji ma a ciki wanda da certificate ɗin ɗinki suka shiga soja kuma suna yin ɗinki a nan barak. A lokacin nan ina yin ɗinkin maza da mata ne, kuma da aka ce su kawo certificate ɗin sana'ansu sun same ni. Na ji na sama wani mai gidana mun ji an musu certificate na sana'a kuma sun shiga aikin soja ne da wannan certificate ɗin na koyan ɗinki, kuma a can gidan sojan ma ɗinki suke yi. Hakikalin gaskiya sai da na gama iya ɗinkin maza kaf kafin na fara koyan ɗinkin mata. Saboda inda bayan ogana na farko Allah ya mai rasuwa, aka kawo ni gurin ogana Sunusi, shi ya fara koya min ɗinkin maza da mata na ɗaura. To shi yana ɗinkin mata a lokacin. A lokacin nan in ana ta maganganu ma dai al'umma, ya za a ce mace ta kai ɗinkin shagon namiji. Ɗin challenge dai daban-daban haka dai bai dai jin magana dai har ya samu ya ci gaba da ɗinkin shi kuma ya ci gaba da koya mana ɗinkin matan. To haka dai har na samu na iya ɗinkin mata. A lokacin nan gaskiya akwai ƙarancin telolin matan, kuma gaskiya yanayin samun ba ɗaya ba ne. Saboda misali a lokacin nan bai wuce ga ana yin ɗinkin namiji 250 ba, 200 har 300, kuma lokacin nan mata ana iya samun 600, 700. To gaskiya lokacin nan hankalin ya fi karkatuwa akan ɗinkin mata. Tun ana kawo mana ɗinkin mazan da na mata muna yi, to da ƙarshe dai yanayin al'amarin ubangiji kuma sai muka juye gaba ɗaya ma mun fi ƙarfi a ɗinkin mata. Dan duk wanda na koya mawa ɗinki daga sanda na iya ɗinki, gaskiya mutanen da suka iya ɗinkin maza a hannuna ba su wuce kamar mutane 5 ba, yara na farko. Amma sauran yaran da na kiyasta kan sun kai 50, gaskiya duk ɗinkin mata na koya musu, kuma sun iya alhamdulillah. Yanzu sun kafa su ma masana'anta, na zama tamkar kaka a fannin ɗinki. Me yasa na ce tamkar kaka? Saboda su ma 'ya'ya ne a gurina, su ma sun buɗe kuma sun ɗauka yaran al'umma. In suka ganni suna daraja ni, kuma wa'incan 'ya'yan nasu suka koya ma ɗinki su ma suna daraja ni, duka akan wannan sana'ar ɗinki. Mun koya ma yara ɗinki suna ƙasa daban-daban ma, ƙasa daban-daban suna kuma harkan ɗinki, kuma suna kira na muna sada zumunci da su
akan wannan harka. Alhamdulillah ina koyar ma maza da mata ɗinki, amma a cikin koyar da ɗinki na gaskiya maza sun fi yawa daga fari kenan, amma a yanzu gaskiya na koya ma mata su ma ɗinki da yawa, inda akwai wa'inda za ka ga an ce an kawo ta don Allah kafin nan da ta aure an sa mata rana nan da wata 6 ko shekara ɗaya ana so ta iya sana'a da za ta ɗan dogara da kanta. To insha Allah muna san su yarinya ta mai da hankali in Allah da kafin a kai wannan gacin auren in Allah da za mu koya mata sana'an da za ta dogara da kanta ko da mijinta bai da yana da ƙaramin ƙarfi za ta iya dogara da kanta. To alhamdulillah idan yaro zai zo koyan ɗinki a gurin shagona wasu suna zuwa su tambaya da kansu, to saboda yanayin rayuwa wasu ba mu san su ba san inda suka fito ba, idan suka zo zan ce me ya faru, zan tambaye su su ce sun zo koyan ɗinki ne, saboda haka zan ce to ku je ku kira min iyayenku, idan suka ce babansu bayan zan ce ku kira min mahaifiyanku, in suka ce ko ta manyanta ko ba ta da lafiya zan ce to ku kira min wani daga cikin yayyinku ko dangin babanku ko dangin mamanku, za su zo in suka zo zan ce alhamdulillah ƴarku ta zo ko ɗanku ya zo yana son a koya mishi wannan sana'an ɗinkin. Kun sani wasu za su ce su suka ce a zo a tambaya, wasu kuma za su ce shi yake son sana'a. Misali kamar wasu yara mata za ki ga tun a gida suna ɗan koyon yanka ɗan ƙyallaye haka, to in suna taso da wannan sha'awan abun suna zuwa su tambaya kafin iyayen su sani, in suka kawo mana iyayensu muka tambaye su suka ce sun san da zuwan yaronsu, za mu ce to za ku ma yaron ku rijista za ku mai rijista kaza, in ka mai kaza abin da za ku bada kazan nan saboda za mu iya ɗaukan yaron ma kyauta, amma idan aka ɗauka yaro kyauta yaro abin da ke fara hasaso iyayen ba sha wahala ba, saboda haka za ka ga wasu yaran ba sa zama, kuma iyayen ba sa zuwa suna bibiyan yaran saboda suna tayin ba su bada ko sisi ba. To amma idan aka ce yau gashi iyayenka sun kafa gurin koyon sana'a, sun ga sun cire wani abu sun bayar, an kawo musu tsari an ce ku rijista kaza, misali rijista 30,000, an je an nemo wannan ya kawo wannan ko kuma baban ya ɗauko ya bayar, to za ku sai ma yaron ku almakashi guda 2, tape guda 2, ofis 2, idan chalk ne za mu ce a kawo mana chalk kafin yaron nan zai fara zuwa ya fara koyon ɗinki. To idan yaron ki bai zo shago ba muka ɗaga waya muka kira ki wane fa bai zo shago ba, to dole za ki ji abin nan a zuciyanki ya buga miki zuciya, na cire kuɗi na kai yaro na gurin koyon sana'a kuma bai yi ba, to dole ma sai kin tume shi ina ya je. Kuma a gurin koyon ɗinki na ni Nass ina koyar da ɗinki ne kuma ina da tarbiyya. Dalili saboda idan aka ce yau especially an kawo maka yaro daga gida, kaman ka zama mishi uba ne a wannan gurin, dole za ka san zuwan shi, ka san komawan shi, ka san yaushe zai fito daga gida sannan yaushe zai koma. Shi yasa duk wanda ya kawo min ɗan shi nake ƙoƙarin cewa ya ban namban wayan shi. Ɗanka yana zuwa boko? Za ka ce min to ƙarfe nawa yake zuwa? Kuma ƙarfe nawa yake tasowa? In ka gaya min sanda yake tasowa, ce to daga sanda zai taso daga makaranta zuwa gida minti 30, ya ci abinci ya wanka minti 30, zai zo shago misalin ƙarfe 3, to zan tafi sa shago na ƙarfe 6:30, minti 30 zai kawo shi gida. Idan har ka ga bai zo ba ka ɗaga waya ka kira shi, ka kira ni ɗanka bai zo, ni ko zan tuhume shi, zan ce ma na sallama ma yaro ƙarfe kaza, in yaron nan ka tuhume shi zan ce ka sanar da ni ma in ya zo zan tuhume shi ina yaje kuma ina hukunci. Idan yaro ya min laifi duk girman shi ko duk girmanta zan mata hukunci da daidai abinda ta aikata a shago. Yaro ya yi karatu bai haɗa da sana'a ba sai ki ga ya zama ma yaro matsala. To amma a ce yau gashi yaro ya yi karatu kuma ya yi sana'a,
kamar misali yanzu shagon nan da akwai mai digiri, kuma da a ce bai tsaya koyi sana'an nan ba, da digirin nashi sai dai amfani da shi ya yi karatu amma yana jiran aiki. To amma yanzu ya yi karatu yana digiri amma kuma yanzu mai aikin gwamnati wanda yake ɗaukar 100,000 ma bai na mai samun kuɗi ba. Na koya wa masu digiri sana'ar ɗinki, kamar yadda muku na koya mutane sama da 100 ɗinki, na tuna, kuma na koya wasu kwafa ma ɗinki, kuma sun iya, kuma sun bar ƙasar, sun bar Kaduna sun koma can, kuma suna cin moriyar ɗinki, kuma suna kira na suna min addu'a, kyakkyawan addu'a, saboda suna cewa ba don wannan sa'an na koya masa ba da har ba samu aiki a wannan ƙasar namu ba. Saboda haka muna ƙara kira ga iyayen yara akan a dage musu gurin nuna musu da sana'ar hannu, saboda ko ka yi karatu idan ba ka da sana'ar hannu za ka sha wahala ne. Alhamdulillah, ni a matsayin iyali na mata na 2, yara na 12, ina da maza 8, mata 6. Alhamdulillah, ci gaba ka samu a sana'a na, gaskiya na samu ci gaba sosai. Misali, a wannan sana'an nawa na ɗinki, ci gaban da zan samu gaskiya ba zan ma iya tuno su ba, suna da yawa. Misali, a wannan sana'an nawa na samu na mallaka filaye. Mahaifina sai da ya taɓa kira na ya ce min, Nasiru, na ce mai an baba, daga yau kar ka ƙara biyan kuɗin makaranta da kuɗinka, saboda ni ne mahaifinka, saboda ni ya cancanta in biya ma. Na ce mai baba, ina fa sana'a, kuma ka san sana'an nan nawa. Dalili da kawo wannan tare, saboda in nuna ma mutane muhimmancin sana'a, saboda ba sai ka dogara wai da iyayenka sama abu ba, a'a kai ma za ka iya taimaka ma iyayenka ta wani fannin al'amuran rayuwanka. Ya ce hatta fensil kan ƙara siya, shi zai dinga siya mu, kuma a wannan sana'an nawa a shi ne aure. Sadaki na ma ni na biya, daga baya mahaifina ya biya mu, akwati na ni na yi, komai na aure na ni na yi, kuma alhamdulillah ciyarwa na yara na, kuɗin makarantar yara na, kuɗin shago na, duka ni nake ɗaukar nauyin kaina. Yanzu haka mahaifin Allah ya mishi rasuwa, kuma da wannan sana'an namu na ci gaban da na samu akai, da shi muke ɗaukar nauyin iyayenmu da ƙannenmu, kuɗin makarantansu idan lokacin hidima ya yi, da shi muke komai na rayuwa na ta'allaka shi ne akan wannan sana'an na ɗinki. Gaskiya a wannan harkan ɗinkin na fuskanci ƙalubalen da ba zan iya tuna wasu daga ciki, amma zan iya tuna wasu daga ciki. A ƙalubalen na fuskanta, ina fuskantar ƙalubale akan su karan kansu yaran da nake koya ma ɗinki, sannan ina fuskantar ƙalubale akan kwastomomi na, sannan karan kanshi masana'antar nawa ina fuskantar ƙalubale akan shi da masu gadi da ɓarayin anguwa. Alhamdulillah, kaman misali, kowa ya san tela akwai yawa, to mu ba mu ci ba ma yawa ba, muna yi amma bai kai na wa'inda suke ɓata ma teloli yawa ba. Ƙalubale a cikin sana'ar nan namu akwai haƙuri. Dalili kuwa saboda za ka ansa kayan mutum, ka sa mai lokaci, kai ƙoƙarin da za ka yi da ka mishi ɗinkin nan, wani lokaci zai zo ya ce ma ka ɓata mai kaya, kaga ƙaramin yaron da ma ka haifa zai zage ka, kuma haka nan za ka yi haƙuri tunda kayan shi ne, ka ba shi haƙuri, ka yi fushi, sannan ka ba shi haƙuri. In na gyara ne ka gyara mishi, idan na biya ne ka biya mishi. Dalili kuwa abin da za ka mishi haka, saboda idan ka mishi haka ya san ka daraja shi a matsayin shi na kwastoman ka, ka ba shi haƙuri,
ka biya shi kayan shi, wata rana idan ya ga a cikin mutunci shi zai iya kare ma mutuncinka. Ƙalubale na yara shine misali kaman haƙuri, za ka ga kana koya ma yaro sana'a, amma shi wannan yaron da yake koya ma sana'a za ka gan shi yana nunawa a cewa kamar shi ne mai gidanka, ka aike shi ma ya nuna ma alamar cewa kamar ba zai ji haka ba. Wani lokaci ma ka yi magana ka ga yaro ma yana ma tsawa, wani lokaci ka ba shi aiki ya ɓata kayan mutane. Dole duka irin waɗannan abubuwan, kuma kamar ni misali kamar ni ina kawo hashashen cewa wannan yaron ina koya mai aiki kuma gashi yana min laifi, to sai in tsaya ni in na kore shi sai in ga to ai ni a zuciya na ni ban mai adalci ba, saboda idan na bar shi ya tafi ban san abin da zai je ya kama yana yi ba. To haka nan zan sa ma zuciya na haƙuri, in ta kama in ta faɗa ne mai faɗa, in ta kama ne in buge shi ne, in yi punishment ɗin shi in buge shi, domin dai a samu a kiyaye. Saboda ni har ga Allah da in kora yaro a gurin masana'anta na, gwara in mishi hukuncin da na ga in Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka ya gyara. Saboda yanda ne magana ina da yara, ban san a cikin yaran shaguna ba rayuwa za ta iya ɗauka na, waye zai riƙe min ƴaƴana, wane ne a cikinsu wanda zai ji ƙaina. Shi yasa an kawo min yaro ba na iya cewa ma a tafi da wannan yaron. Zan ga a cikin shagona yana da space yanda zai zo ko yaya ne shi ma ya ƙaru da wani abu kafin a cikinsu wani ya samu ya ma tafi. To duka irin waɗannan ƙalubalen akwai su. To alhamdulillah burina da sana'a na, ina da shi ɗan adam ba a rasa shi da burace-burace. A gaskiya ni a harkar ɗinki ina da buri da dama, saboda kaman kwanakin baya na so in buɗe babban masana'antar na ɗinki wanda aƙalla zan iya ɗaukan yara kaman guda 100. A cikin yaran guda 100 ina so in ɗauka. Yanzu misali kamar da muku bayani a kwanakin baya, shagona ina yin rijista. Idan aka kawo min yaro na ga yaron nan maraya ne, gaskiya ba na ansan naira ɗaya na yaron nan, saboda maraya abin a tausaya mawa ne. Zan ce ma kawai abin da zan ce kawai ya ci gaba da zuwa shago, iyayen shi su ci gaba da lura da shi. A hakan na yana maraya zan duba in na gidansu ba su da ƙarfi, in ina da hali in dai har zan ci to shi ma zan bashi ya ci. So haka na so kwanakin baya in buɗe babban masana'anta domin in ɗauka marayu da gajiyayyu da kuma masu ƙarfi, domin in samu in ga su ma sun kafu da ƙafafuwansu wanda za su iya taimaka ma su ma al'umma gaba. To babban burina kenan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ni na gina masana'anta babba wanda za a ce aƙalla a ko ba a shekara ba, saboda sana'ar ɗinki ba sana'a ba da za ka zo a ce wai ka buɗe masana'anta wai wata 3 wata 6 shekara. Duk wanda zai tsaya ya koya ma ɗinki aƙalla in yana so ya tsaya da koyi ɗinki ka zama professional akan ɗinki, aƙalla in ka sami mai gida wanda ba mugu ba, aƙalla ka tsaya ka ɓata lokaci ka koya ka goge, aƙalla ya kai kamar shekara 3. Misali aka makaranta ne, za a iya cewa a yau za a iya zuwa a ma yaro karatu na shekara 1 shekara 2, kuma in ka ɗauki wani sai dai ya ce zai yayi karatu amma abin da ake so ya kawo bai kawo ba. Kamar misali makaranta za ki iya gani kamar daga matakin makaranta daga nursery zuwa nursery 3, daga primary zuwa primary 3, daga secondary zuwa SS har zuwa jami'a. To hakan matakin ɗinki yake, amma a matakin ɗinki idan har yaro yana da basira sosai, insha Allahu ya mai da hankali yayi wuta ya kai shekara 3. Yanzu kamar misali inda za ki iya zan iya haska miki wasu yara cikin yaran shago wanda ina da yaƙinin cewa wa'innan yaran a duniya babu inda za su je akan harkan ɗinki na mata, sai dai in sun je kamfanin nan, kamfanin su ce musu to mu ga irin tsarin ɗinkin mu, in kuma aka nuna musu already sun riga sun goge a guri na za su iya ɗauka. Akwai yaro ma ɗan shekara 14 nan ke ce yanzu a nan shagon, in dai akan harkan ɗinki ne na mata, insha Allahu bana da
haufi da shi, kuma akwai ire-iren su waɗanda suke tasowa. To, ƙarin bayani da nake so in yi daga ƙarshe, ina so in yi bayani ne akan iyayen yara. Iyayen yara ina so su ƙara dagewa akan su nunan ma yaransu da su karan kansu akan su ƙoƙari su sa 'ya'yansu a sana'ar hannu, ba lallai sai ɗinki ba. Saboda a yau idan ka ce kai yaronka boko zai yi, ko ko a'a shi kai yaron karatu zai yi, a tunanina fa yana ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da na fuskanta a harkar yaran shagona. Misali za ki ga a wani yaro ya girma, ya san kuɗi, kuma an kawo shi wurin koyon ɗinki ko wani masana'antar, ya riga ya saba kashe kuɗi, ba zai iya tsayawa ya koya ɗinki ba, kuma ya yi karatu ba zai iya zama ya koya ɗinki ba. Amma in aka ce yaro tun yana ƙarami yana zuwa makaranta, ko da sati da Lahadi ne, a cikin yaran shago akwai masu zuwa sau biyu kawai a sati, sati Lahadi, akwai masu zuwa sau huɗu, Alhamis, Juma'a, sati, Lahadi. Saboda muna ƙoƙarin ko a cikin gida ne haka, muna ƙoƙarin wayan ma da iyaye mata kai, muna ƙoƙarin wayan musu da me ake cewa kai akan su dinga ƙoƙari suna sa 'ya'yansu koyon sana'a, suna bibiyan su saboda rayuwar yara a gaba. Za ki a ce yau misali kin ce yaronki shi ba zai yi wani sana'a ba sai dai karatu, to rayuwa za ta iya kasance akan cewa ki taso ba taso da wannan yaron ba, akwai mutuwa, kin mutu ko baban shi ya mutu, ko kuma jarabta na ubangiji Allah ya kawo, kuɗin mahaifin shi ya yi ƙasa, kuma wannan yaron baya wani sana'a. Kin ga a farko ake kin koya ma ɗanki sana'a, ya ɗan taso yana sana'an nan, zai iya ɗaukar nauyin kanshi, ya ɗau nauyin ma 'yan uwan shi. To shi yasa muke kira ga iyayen yara da su ƙoƙarin su dinga sa yara a gurin sana'a, kuma suna bibiyan al'amarin yaransu. Ba wai kawai a ce yau ka kawo yaro gurin ɗinki wani, a'a kawai kai je ka shago, ko kuma je gurin wanda, ko je gurin kafinta, ba za ka dinga bibiyan ka ga shin wannan yaron naka yana zuwa, baya zuwa, sannan yana zuwa yaya yanayin aikin da yake koya. Ka dinga binciken shi lokaci bayan lokaci, karan kanshi dan kana mishi haka yana samun ƙwarin gwiwa akan cewa in fa bai zo ba za a zo a tambaya, kuma mai gidan ba zai rufa mai asiri ba, in ya koma gida za a buge shi, za a mishi kaza, za a mishi kaza. To za ka ga yaro shi ma nan gurin iyaye sun taimake shi a gurin sana'an shi. To da Allah iyayen yara su yi ƙoƙari sosai akan wannan abu. Alhamdulillah. Idan ka yanka 63 nan, za ka zo ka ware saman waist ɗinta. Idan 17 ne waist ɗinta, idan ka ware 17 ka nan gurin za a ƙara inci. Wannan incin bin da za a ƙara shine sewing allowance, ana barin space ɗin inci 2, shi ma za ma ka mishi maki. Idan ka mishi maki za ka zo daidai gurin hips ɗinta, shi ma ka auna. Idan 40 ne za ka sa 40 ɗinka daidai, in ka sa 40 ɗinka daidai za a ƙara inci 2 ka. Wannan inci 2